Tarihin Afrika. Conformément à l'article 5. Kamar yadda kudirin aya ta 5 da ke cikin kudirin doka mai lamba 53 da mai lamba 60 da aka amince da su a ranar 9 ga watan Nuwamba shekara 1960 mai cewa dukkanin dan takarar da ya samu kashi 2-3 na yawan ƙuri'un da aka kada a zagayen farko ko na biyu na zaben shugabancin ƙasa shine ya yi nasara. Majalisar dokoki a yau na shaida cewa dan takara Jawara Hamani ne sabon shugaban ƙasar Niger bayan da ya samu kashi 53 cikin 100 na yawan ƙuri'un da aka kada. Jawara Hamani ki raini 53 voix. Muna a watan Nuwambar 1960, kamar sauran kasashe da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, Niger ma ta ayyana samun ƴancin kanta ranar 3 ga watan Agusta. A wannan rana ce ƴan majalisar dokoki da ke gudanar da zaman su suka zaɓi sabon shugaban ƙasa. Zaben da bai zo da wani mamaki ba, kasancewarsa jigo a wancan lokaci kan gwagwarmayar neman ƴancin kan ƙasar da tafiyar da al'ummar ƙasar cewa da Jawara Hamani. Shin ko waye Jawara Hamani? Yaya rayuwarsa za ta kasance a wannan yanayi da ke cike da haske, amma gefe ɗaya ake da rashin tabbas. An haifi Jawara Hamani ranar 6 ga watan Yunin 1916 a garin Sudure, wani ƙauye da ke da tasar kilomita 12 daga birnin Yamai. Mahaifinsa ɗan ƙabilar Zabarmawa ne, ya kasance ma'aikaci ne ƙarƙashin tura mulkin mallakar Faransa. Jawara Hamani ya samu sa'ar shiga shahararriyar makarantar horas da malamai mai suna William Ponchi da ke birnin Dakar a Senegal, da ke matsayin cibiyar da ta samar da ɗimbin masana da 'yan siyasar yammacin Afirka da nunin Faransa. Makarantar da ya kammala tare da samun shaidar zama cikakken malami. Jori na cikin manyan ma'aikatan farko a yammacin Afirka da tura mulkin mallaka suka yaye. Daga shekarar 1936 zuwa 1938 ya yi aikin koyarwa a ƙasar shi ta Niger, kafin daga bisani ya koma birnin Paris na Faransa, inda can ma ya koyar da harsunan Hausa da Zabarmanci da ke zaman manyan harsunan ƙasar Niger a makarantar da ke kula da yankunan da Faransa ke yi wa mulkin mallaka da ake kira da suna Outre-mer. Bayan yakin duniya na biyu ne, Faransa ta saki ragama tare da baiwa jama'ar yankunan da ke ƙarƙashin ikonta izinin shiga a dama da su a siyasar ƙasar. Wannan ne ya sa babu wani kwankwanto Jawara Hamani ya shiga dumu-dumu cikin harkokin siyasa. A shekarar 1946, lokacin da ya zama shugaban wata makaranta a birnin Yamai tare da wasu abokansa ma'aikata daga kowane ɓangare na aikin gwamnati, sai suka kafa jam'iyyar PPN tare da naɗa shi a matsayin shugabanta. Jawara Hamani ya halarci taron birnin Bamako a watan Oktoba na 1946 tare da sauran manyan 'yan siyasar ƙasashe da nan Faransa don kafa jam'iyyar RDA, wacce Félix Oppot-Boigny na Côte d'Ivoire ya zama shugabanta. Daga nan ne jam'iyyar PPN ta Jawara Hamani ta zama reshen RDA a Niger. A watan Nuwambar 1946 ne Jawara Hamani ya samu shiga majalisar dokokin Faransa a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Niger. Jori zai riƙe wannan mukami har zuwa shekarar 1951, inda tabbashi kuma ɗan uwansa Jibba Bakari ya kayar da shi a zaɓe, abinda ya saya ya koma aikinsa na koyarwa, sannan kuma daraktan makarantar firamare a birnin Yamai. To sai dai hakan na a matsayin abinda Hausawa ke cewa sha da baya ga rago ba tsoro ba, domin kuwa 1956 aka sake zaɓen Jawara Hamani a matsayin ɗan majalisa don wakilci a Faransa. Wannan kuwa baya rasa nasaba da irin ɗabi'unsa kyawawa da yabon da yake samu daga al'umma a faɗin ƙasar. Daga nan ne fa Jawara Hamani zai ɗauki dogon lokaci na zama jigo a siyasar Niger. A wannan shekara ce ya zama zaɓen mashawarci don wakilci a ofishin magajin garin birnin Yamai, sannan mashawarci na ƙasa 1957, bayan rikici da ɗan uwansa Jibba Bakari da ake kallo a matsayin mai tsaron ra'ayi ne. Hakan ya sa aka kori Jibba Bakari daga jam'iyyar PPN. A wannan shekara ce kuma Jawara Hamani ya zama mataimakin shugaban majalisar dokokin Faransa. Shekarar 1958 ta kasance shekarar da yankunan da Faransa ke yi wa mulkin mallaka suka fara yin matsin lamba ga shugaban Faransa General de Gaulle a game da batun samun 'yancin kansu. Sai dai Jawara Hamani, kamar yawancin takwarorinsa na Afirka renon Faransa,
na cikin masu goyon bayan tsarin ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon Faransa. Amma da sharaɗin ƙasar za ta sakarwa yankunan wani sashi na ragamar tafiyar da lamuransu, tare da samun taimakon kuɗaɗe daga Faransa, sojoji da kuma sarakunan gargajiya, ba tare da wata wahalar ba. Jure Hammani ya kayar da Jibba Bakari da ke jagorantar masu adawa da kasancewa ƙarƙashin ikon Faransa. Yawancin 'yan Nijar sun zaɓi amincewa da kasancewa ƙarƙashin mulkin Faransa kamar yadda jaurin ya buƙata. Bayan wannan nasara ce Jure Hammani ya buƙaci taimako daga magabatan Faransa domin Nijar ta zama ƙasa mai ƙarfi a yankin, lura da fargabar da yake da ita akan ƙarfi da ya wuce kima da ke ga tarayyar Najeriya a Afirka ta Yamma. Jori na ganin cewa wannan babbar barazana ce a gare shi da ma siyasar Faransa a wannan yanki. Kiran da nake ga dukkanin ƙasashe renon Faransa, musamman ga uwarmu Faransa, shi ne ta taimake mu domin bunƙasa tattalin arzikinmu, domin tunkarar ƙalubale da kuma ƙarfin maƙwabtanmu masu aiki da kuɗin fan. Idan tattalin arzikin Nijar ya yi ƙarfi, babbar riba ce ga yankin Nijar, sannan riba ce ga ɗaukacin yankunanmu na yammacin Afirka renon Faransa. Bayan nasarar ƙuri'ar na'am ko kuma wi ta samu na ci gaba da kasancewa yankin Nijar ƙarƙashin ikon Faransa, an shirya zaɓuka na 'yan majalisun yankuna don sabunta majalisar dokokin yankin Nijar. Jibba Bakari da ke matsayin mataimakin shugaban majalisar ministoci ya kasance mai jin tsoro akan barazanar da 'yan mulkin mallaka ke marayuwarsa. Kamar yadda muka zata a Nijar, an buɗe yaƙin neman zaɓe daga alama ya saɓa wa tsarin demokuraɗiyya saboda rashin adalcin da ake nuna mana. Tun lokacin da aka buɗe wannan yaƙin neman zaɓen, kusan dukkan ma'aikata masu goyon bayan jam'iyyarmu ta Sawaba an canza musu wuraren aiki domin a karya mu, yayin da ma'aikata da ma magoya baya Sawaba ba ana ba su damar kasancewa a wuraren da za su iya juya zaɓen 14 ga watan Disamba mai zuwa. Dukkan matakan barazana da ban tsoro da ake ɗauka na banza, jami'an tsaro da ma 'yan banga na nuna cewa hukuma ko alama ba za ta yin adalci ba, saboda tana da wanda take so ya lashe zaben. Duk da haka, mun tabbatar da cewa yawancin 'yan ƙasa sun fi amincewa da jam'iyyarmu, don haka babu yadda za a mulki wannan ƙasa ba tare da Sawaba ba. Duk da wannan ƙorafi dai, zaben zai baiwa Jure Hammani nasara akan Jibba Bakari, wanda Jori ya sake maye gurbinsa ranar 18 ga watan Disamba na 1958. Jibba Bakari, wanda jam'iyyarsa Sawaba ta yi yaƙin neman zaɓen kan samun 'yancin kai nan take daga Faransa, ala dole sai gudu sannan ya nemi mafaka daga wasu ƙasashen Afirka da suke da irin ra'ayinsa, da ma waɗanda suka fi sa tsanantawa a ra'ayi na neman 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka, kamar Sekou Toure na ƙasar Gine ko Kwame Nkrumah na Ghana da Julius Nyerere na ƙasar Tanzania. Daga nan ne fa Jure Hammani ya zama wanda shi kaɗai ne kakakin Nijar da magabatan Faransa ke saurare akan batun maganar samun 'yancin kai. A gaskiya, tun 16 ga watan Satumba, na yaba ainin dangane da matsayin Janar de Gaulle, yadda yake ɗaukar batun maganar sakin ragama ga yankunanmu, sannan da maganar samun 'yancin kan ƙasashenmu, abinda zai kawo ƙarshen mulkin mallaka. Lalle ana iya cewa tabbas zai mutunta jawabin da yi a birnin Brazzaville, saboda kalamansa ba su canza ba akan wannan batu na bamu 'yancin kai. Lalle de Gaulle ya zama wanda ya yi ƙoƙari wajen samar da kundin tsarin mulki na 1958, don haka ya kasance wanda ke fahimtar buƙatun al'ummarmu, kuma lokacin da ya yi alƙawari yana ganin cewa shi ne lokacin da ya yi daidai da za mu iya ɗaukar makomar ƙasashenmu da kanmu. Al'amurra dai na gudana cikin gaggawa a ƙarshen shekarun 1950. Jure Hammani, kamar sauran takwarorinsa na Afirka renon Faransa, zai samu ɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci. Kasancewa shi da Félix Oufat-Boigny na Côte d'Ivoire ne suka kafa jam'iyyar RDA, yana cikin waɗanda suka gudanar da rangadi a cikin ƙasashen Afirka ta Yamma renon Faransa domin bayyana hujjojinsu na katse hulɗarsu da jam'iyyar kwaminisanci ta Faransa. A cikin zauren Majalisar Dokokin Faransa da ke kumshe da wakilai da ƙabilu daban-daban masu ra'ayi mabambanta daga yankuna daban-daban na duniya, Jure Hammani na son jan hankalin ɗan majalisa Firar Abbas daga Algeria, ɗaya daga masu kishin ƙasa da kishin nahiyar ta Afirka. A cikin wannan yanayi ne Nijar ta zama jamhuriya a ranar 18 ga watan Disamba na 1958. Le chef d'état
Shugabannin gwamnatocin kasashen Conseil Lantan da suka hada da Maurice Amaigo na Haute Volta, Hubert Maga na Dao Mai, Amani Jori na Niger, Fouad Boigny na Côte d'Ivoire sun samu ganawa da General de Gaulle da ke zama shugaba, wanda suka bukaci Faransa ta baiwa kasashen su yancin kansu tare da sakar musu ragamar komai kamar yadda ayar doka ta 78 ta kundin tsarin mulkin Faransa na 4 ga watan Oktoban shekarar 1958 ta nunar, tare da bayyana lokaci da yadda suke bukatar a sakar musu ragamar. Tana sanarwa al'ummar Faransa cewa wannan niyya ta su, kuma ba wai tana nufin kyama ko fushi ba, za su ci gaba da rike hulɗa da abota da al'ummar Faransa kamar yadda aka saba. Sannan suna yaba wa General de Gaulle, wanda dawarsa mulki ce ta baiwa kasashen su damar samun yancin kansu. Muna watan Yuni na 1960, lokacin yadda shugabannin kasashen Afirka da nan Faransa, musamman ma na yammacin nahiyar, suka haɗe kansu don neman yancin kai. Jure Hammani na cikin waɗanda ba sa son yin sa-in-sa da Faransa akan wannan batu. General de Gaulle ya kasance a tsakiyar tattaunawar baiwa kasashen yancin kansu da kuma hanyoyin da za a bi don cimma hakan, saboda dukan shugabannin yankunan sun kasance masu kai goro su kai mari a fadar Elysee a watanni 6 na farkon shekarar 1960. Bayan ganawarmu da General de Gaulle, ba ni da wani shakku game da batun ba mu yancin kai. Kasancewarsa shugaban kasa, ina mai sanar da ku cewa yana jiranmu ranar Alhamis mai zuwa don sake ganawa tare da sauran abokai na uku. A lokacin ne za mu samu yin magana ta ƙarshe akan wannan batu na sakin ragama baki ɗaya. A cikin tattaunawar ce ta ruwan sanyi kamar sauran kasashen Afirka renon Faransa, Niger ta samu ƴancin kanta a ranar 3 ga watan Agustan 1960, kuma Jure Hammani ne aka zaɓa da ɗora masa nauyin bayyana wa al'ummar Niger da ke cike da farin cikin cewa ƙasar su ta samu ƴanci. To mercredi 3/1960. Yau Laraba 3 ga watan Agusta 1960, a matsayina na zababben shugaban kasar Nijar da ke wakiltar al'umma baki daya, a cikin burin wannan jama'a tamu na neman dogaro akan kafafuwanta, ina sanar da duniya cewa daga yau kasar Nijar ta samu yancin kanta. L'indépendance du Niger. Daga wannan rana, Nijar za ta riƙa yin tafiya da ƙafafuwanta a cikin ƴanci da walwala, wannan kuwa ta hanyar mutunta dokokin ƙasa da ƙasa. Bayan samun ƴancin kai, batun gina ƙasa ne yake gaban shugaba Jure Hammani. Abu na farko mai muhimmanci a gare shi, ƙasar Niger ta samu shiga Majalisar Ɗinkin Duniya. La candidature du Niger à l'Assemblée générale des Nations Unies. Buƙatar Niger ta samun kujera a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ta samu karɓuwa daga ilahirin mambobin kwamitin tsaron majalisar. Abin alfahari ne da farin ciki ga al'ummar Niger. A yanzu su ga ƙasarsu ta shiga jerin ƙasashen duniya ta hanyar amincewa da ita a wannan majalisa. A cikin ƙanƙanin lokaci, burin da muke da shi na zama ƙasa mai ƴanci da zaman lafiya ya cika. Siyasar da gwamnati za ta tafiyar da ita tsakaninta da sauran ƙasashen duniya na nuni ne da ainihin ƙarfin ƙasarmu. Siyasa ce ta ƴan ba ruwanmu, sannan da girmama juna, haka da neman fahimta a tsakaninmu. Wannan ne babban burin gwamnatinmu na samar da zaman lafiya domin soyayya ta tabbata har abada tsakanin jama'a. De faire que la paix et l'amour règnent à jamais parmi les hommes. Maganar siyasar duniya balle a ce diplomasiya, Jure Hammani na baiwa waɗannan fannoni muhimmanci sosai. ‘Yan makonni bayan nasarar shigar Niger Majalisar Ɗinkin Duniya ne aka zaɓi Jure Hammani a matsayin shugaban ƙasar Niger da gagarumin rinjaye a Majalisar Dokoki ta ƙasa. Conformément à l'article 5 de la loi numéro 60
kamar yadda kuduri na biyar ya nuna na ayar doka mai lamba 60 da kuma 53 na ranar 9 ga watan Nuwamba mai cewa dukkanin ɗan takarar da ya samu kashi 2-3 na ƙuri'un da aka kada a zagayen farko ko na biyu na zaben shugabancin ƙasa to shine yayi nasara saboda haka a yau majalisar dokoki na shaida cewa ɗan takara Joe Rahmani ne sabon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar bayan da ya samu kashi 53 cikin 100 na yawan ƙuri'un da aka kada. A bangaren siyasar ƙetare kuwa a watan Nuwambar 1960 jim kaɗan bayan zaɓensa a matsayin shugaban ƙasa Joe Rahmani tare da rakiyar takwaransa kuma amininsa shugaban ƙasar Kamaru Ahmadu Ahijo sun kai ziyara a ƙasar Tunishiya don ganawa da Habibu Burgiba inda suka tattauna hanya mafi sauƙi wajen sasanta magabatan Paris da gwamnatin wucin gadi ta Algeria. Magabatan uku sun yaba da tsagaita wutar da aka samu tsakanin Faransa da masu gwagwarmayar neman 'yancin kan Algeria a 1962. It's avec un sentiment de profonde allégresse. Ina mai cike da farin ciki dangane da samun labarin cewa an tsagaita wuta a Algeria. Wannan abu ne da gwamnati da 'yan majalisar dokoki da ma al'ummar Nijar baki daya ke marhaban da shi duk da irin bambancin ra'ayi da ke tsakanin siyasarmu. Ko shakka babu al'ummar Algeria 'yan uwanmu ne kuma tarihi ya nuna cewa tuntuni tare muke fiye da duk wata ƙasa a nahiyar Afirka. Nijar ta kasance mai jin daɗi akan yadda sanin ya kamata da dattaku suka samu nasara akan makanta da ƙaramin hangen nesa. Fata na shi ne dukkanin ɓangarori su mutunta wannan yarjejeniya ta tsakaita wuta da aka cimma. Burinmu shi ne Faransa da ƙasashen yankin Maghreb sannan da mu ƙasashen kudu da Sahara mu haɗa kai. Domin cin moriyar arzikin albarkatun da Allah ya bamu a cikin yankinmu na Sahara wannan abu ne da zai kai al'ummominmu ga jin daɗi. Jinjina ga ɓangarori biyu da suka maida wukaken yaƙi a cikin kube don samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Duk da cewa ƙasar Nijar ta samu 'yancin kanta, Joe Rahmani na da kyakkyawar hulɗa ta ƙud da Faransa kamar sauran ƙasashe da suka samu 'yancin kai a lokaci ɗaya. A wajen shi riƙe wannan hulɗa tsakaninsa da Faransa haka tsakaninsa da ƙasashen da suka samu 'yancin kai tare na da muhimmanci sosai. Shi ya sa a 1961 tunaninsa ya bashi cewa kafa wata ƙungiya da za ta ƙunshi ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci ko shakka babu zai ba su ƙarfin faɗa-aji a fannin siyasar yankin da tattalin arziki sannan da tabbatar da zaman lafiya abinda ya sa ake ganin Joe Rahmani a matsayin uba wajen kafa ƙungiyar Francophonie. A yanzu muna da rukunin ƙasashe uku da ke da irin ra'ayinmu kan matsalolin harshen Faransanci musamman ƙasashen da Faransanci ne harshensu na gida misali ƙasar Faransa da Haiti sai ƙasashenmu na baƙar fata da harshen ya zama na aikin hukuma sai kuma ƙasashen yankin Maghreb waɗanda baya ga harshensu na Larabci da shi ne hukuma Faransanci ke taka rawa a cikin al'amuransu na yau da kullum. Haka abin yake a wasu ƙasashen Asiya irin su Cambodia da Laos. A ƙarshe sai ƙasashe irin su Belgium, Canada da Switzerland inda harshen na Faransanci ke da mahimmanci sosai bayan harsunansu na gida. Wannan ne yasa muke son kafa kungiyar Francophonie ta ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci. Yanzu haka an fara tsara yadda kungiyar za ta kasance. Lalle Faransa ita ce uwa duk wani tsari da zamu kawo don haɓaka harshen Faransanci da al'adun mutanen Faransa. Na sani dole ne Faransa ta bashi goyon baya musamman ma wannan gwamnati ta General de Gaulle. 20 ga watan Maris na 1970 ne a birnin Yamai tare da halartar shugaba Leopold Sédar Senghor na Senegal, Habib Burgiba na Tunisia da Yerima Sihanouk na Cambodia aka kafa ƙungiyar ACCT wadda manufarta ita ce bunƙasa al'adu da harshen Faransanci. Ƙungiyar mai ƙunshe da ƙasashe 21 na da aikin bunƙasawa tare da yaɗa al'adun al'ummar ƙasashen domin a san su a faɗin duniya. Da wannan dalili ne birnin Yamai na ƙasar Nijar ya zama inda aka yankewa ƙungiyar Francophonie cibiya. Shekaru da dama a gaba, wannan ƙungiya ta ACCT ta rikide tare da canza suna zuwa OEF. Duk da cewa ya fito daga ƙasar da ba ta da ƙarfin tattalin arziki, amma Joe Rahmani ya kasance kusa wajen neman haɗa kan ƙasashen duniya masu amfani da harshen na Faransanci. Baya ga OEF, Niger na cikin ƙungiyar Conseil de l'Entente da ta haɗa ƙasashen Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Benin,
da Togo. Jawar Hamani ya kasance jigo a kungiyar OCIM da ta hada kasashen Afrika da Madagascar. Masu sauraron sashen Hausa na RFI duka-duka ana muka kawo ƙarshen kashi na farko na wannan shiri game da tarihin Jawar Hamani, tsohon shugaban jamhuriyar Niger. Yanzu ka amardin Alain Foka, Olivier Raoul da Delphine Michaud, Abdulkarim Ibrahim shi kalke cewa da ku a tarbiyyar mu lokaci na gaba. A huta lafiya.